Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkanmu da warhaka. To ina so in sanar muku wa'ansu abubuwa dangane da abin da ya shafi harkar salula, wa'ansu lambobi da ya kamata mutum a ce ya sani dangane da abin da ya shafi harkar salula waya. Ami namba abu ne wanda yake da muhimmanci. Ami namba abu ne wanda ya kamata kowane mutum wanda ya sayi salula ya san da zaman shi. Ami namba yana da matuƙar muhimmanci ga duk wanda yake riƙe salula. Kafin nan ku je saman YouTube channel ɗinmu ku yi subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun wa'ansu bidiyoyika da muke ɗorawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yauwa ina so in sanar muku da muhimmancin Ami namba. Da farko dai Ami namba kowace salula tana zawa da shi, da ƙarama da babba, da kowace kalan ma salula, imma iPhone ce, Android ce, Samsung ce, kowace kala dai tana zawa da Ami namba. Ma'ana lambar wayar kenan, ba wai layin da ka sa ba shine lambar waya, a'a ita kanta wayar ma tana da lamba. Kuma shi ne mutane kamar misali idan tsautsayi ya afka akan wayarka, da farko za ka kai rahoto zuwa ga 'yan sanda ko kuma makamancin haka, to da wannan Ami namban za ka kai su, kuma daga nan za su samu daman da za su yi tracing ɗin lambar domin su gano inda salular ka take. Da farko dai yanda ake sawa code ɗin Ami namba shine idan mutum ya tashi sawa zai danna kamar haka, zai danna kaman alaman tauraruwa, kwaranga, sai ya sa sifili, sai ya sa shida, daga ƙarshe kuma sai ya sa kwaranga. Yana danna ba sai ya danna oke ba, kawai zai ga lambar ta bayyana. Amma kuma layi ɗaya gare ka, layi biyu gare ka, layi uku ma gare ka, duka za ta zana ma na layukanka daga na ɗaya har zuwa na biyu. Amma kuma ƙaramar waya gare ka ko babbar waya gare ka, kowace kalan waya kana danna haka kawai za ka ga ta fito lambar salula. Wannan shine ake kira da Ami namba. Haka zalika akwai in ka sayi wayar a cikin kwali ma za ka ganta, ga ta nan a cikin kwalinta ma. Haka zalika idan ƙaramar waya ce wanda ake ɗaga batir ɗinta, kana ɗaga batir ɗinta ma za ka gani daga ciki gaban ga Ami namba ɗin ya fito, kamar haka in ka ɗaga batir ɗin za ka gani gashi, ko kuma in ka shiga daga cikin setting ɗin salula shi ma za ka gani, ko kuma in ka buɗe wayar board ɗinta za ka gani a ciki shi ma kamar haka. Haka zalika menene shi Ami namba ne? Ami namba dai yana da matuƙar muhimmanci. Haka zalika lambobi guda 15 ne. Idan ka kira za ka gani su guda 15. Idan bai kai 15 ba kenan an riga an yi magana a nan zuwa a saman YouTube channel ɗina, ko kuma a saman namba na, ko kuma a saman nimero na dai, ko kuma a WhatsApp haka misali, ko kuma a Twitter, wannan Instagram, TikTok, ko ina. Kuma lesson ɗinmu na gaba shine za mu gabatar muku da kan application na Airtel, ma'ana application mai Airtel menene muhimmancinsa. Haka zalika mainita shi kuma ina so muku bayani ne dangane da irin mutane wanda suke wani ƙasa daban ma, ko kuma makamancin haka, ko kuma kana so ka ajiye kuɗinka ba tare da kowa ya sani ba, duka za ka iya amfani da shi. Haka zalika a ɓangaren Nijelek ya ake yi mutane suke za ka sa katinka da sauransu da makamancinka, duka lambobin da za ka yi amfani da su wurin kawa kwantar ɗinka abonnement duka zan muku bayani ta yadda ba sai kun sha wahala ba, ba sai ka je jeren Nijelek ba kana ta bin layi ba. Wannan shine zan kawo maka cikin sauƙi, zan kawo muku duka abubuwa dangane da abin da zai kawo muku sauƙi insha
insha Allah nan zuwa gaba lesson mu na gaba kenan, lesson mu na gaba da zan gabatar muku da shi insha Allah. Mun gode sosai, kuma mutane sai a yi ƙoƙari da Allah a yi mana subscribing, sannan a dauna ƙaraurawa, sai a yi liking, kuma a mana comment in ma akwai wani kuskure sai